akwai wata rana na je ina program, zan faɗi wannan a fili. Wata rana a Kaduna a gidan wani rediyo na je ina live program, wata mata ta kira ni ta ce akramakallahu ni ina da matsala. Me ya faru? ta ce fa ni tun da mijina ya aure ni muka yi alƙawari da shi, ya ce min ya aure ni a matsayin matarsa, duk tafiye-tafiye zai yi da ni, duk hidindimu na gida zai mun, komai da komai zai mun, ya gina min gida, ya bani motar hawa, ya mun komai da komai, amma in dare yayi kaninsa yake turowa ya rinka saduwa da ni a maimakon sa. ta ce mun haifi 'ya'ya akan haka, yanzu wani abu ne ya shiga tsakaninmu kuma mun zo mun rabu, shine nake tambaya akan maganar gado. Ita fa ma magana take akan halacci ko haramcin abin da ya faru ba. Yaya maganar gado? Wallahi wannan wajen karfe kusan 11 dare wata yarinya ta buga mun waya take mun wannan tambayar. Wato sai da kaina ya wani bugawa, nace kai me wannan? Me ya faru? Malam duk illar bokaye ne, abin da suke gaya mutane kenan. Za ka iya zuwa ka je a daura aure a yi komai da komai. Su kuma waɗannan matan na wannan zamani 'yan duniya masu son duniya, kowane alkawari za ka iya da su za su iya yadda. Ta ce wallahi kaninsa ne ke zuwa ke saduwa da ita, amma kuma zai iya tafiya Ingila da ita, zai iya tafiya Dubai da ita, har umra suna zuwa da ita, amma idan an dawo ba da shi take kwanciya ba. Duka wannan ku ɗauka ku ajiye shi ku sa shi a layin illa daga cikin illolin wato ƙazaman malamai bokaye masu taimakon bokanci da kuma wanda suka yarda da harkar bokanci. Ashe akwai waɗanda suke zuwa wa matansu ta dubura, akwai wanda ma matan ma ba sa taruwa saduwa da su, to akwai wanda kuma sai tana haila zai sa da ita. Shi kuma haka bokan ya ce masa, in dai kana neman biyan bukata kaza to sai ka bari duk lokacin da matarka ta ce tana da period to lokacin alaka da ita kenan. Tana gama period to shikenan ta zama haramtacciya a gare ka. Shi yasa annabi yace wa man ata imra'atan ha'idan, yazo da mace tana haila, wanda a shari'ar musulunci Qur'ani cewa yayi kada ku kusanci matan ku lokacin wato suna cikin jinin al'ada. wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Kaji ba, idan sun yi tsarki to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Kenan shari'a ta nuna mana ga yanda Allah ya umarce mu, amma yau aljanu da shaidanu sun canja mana abin da Allah ya ce mu yi, sun dora mu akan wata hanya. Malaman nan na musulunci gaba ɗayansu guda uku, Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ahmad, sun tafi akan cewa duk wani matsafi to kafiri ne, mutlaqan wannan mutumin kafiri ne. Gabar magana ta gaba akan sihiri, rabe-raben mutane dangane da sihiri. Akwai sihiri da ake a tsakanin miji da mata. Kana zaune da matarka, kai da ciyarwa, kai da ɗaukan nauyi, kai da kaza, amma ba ta fashi wajen kai ka wajen malaman banza don asirce ka. Ka san dan me? Saboda wannan dukiyar da kake da ita. Ka san dan me? Saboda ta hana ka yancinka a gidanka. Ko dai ta sa a yi maka sihiri ko ta yi ma sihiri don karka mata kishiya, ko kuma don ka riga ta mutuwa, ko kuma don ta mallake ka, ta hana ka tasarrufi a gidanka, akan 'ya'yanka, akan duk wani abu da za ka yi a kanta baka isa ba. Akwai kuma sihirin da ake yi shi mijin ya yi wa matar, ya je ya biya kuɗi a masa abin da zai mallake ta, duk yanda ya da ita bata isa ta yi motsi ba, ya mata komai. Akwai matar da kwanan nan take gaya mu, matar wani babban mutum ne, ta ce wallahi malam in ya tashi duka na rufe kofa yake, ya mun shegen duka. Ya ce malam gidanmu irin na zamani ne da kofofi da waye, ya rufe ko'ina. Ta ce malam duka da kafa da gwiwa, ya ɗauko belt ya dake ni. Ta ce wallahi ya shafa samun jiki, jini ya ta gudana a ƙarƙashin ainihin kujerata, kuma gobe ya tafiyarsa. Ta ce wata ran yamin wannan shegen duka, na je na gaya wa iyayena abinda ubanta ya ce kin rasa ci? Ta ce a. Kin rasa sha? Ta ce a. Bukatunki na aure yana biya miki? Ta ce ba matsala.
ya ce tashi ki tafi shegiyar banza, kukan banza kike, ke in ya kashe ki kika mutu a gidan aikin yi shahada. Wannan shine tunanin bahaushe ba fulatani a irin wannan hadihil awina. Wai tunda bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, bata rasa kaza ba, to ta tashi tafi. Da ƙarshe matar ce mun ta yi, ubanta cewa ta yi, ke baki da hankali, ki yi haƙuri, ke ne da gidan, zai yi ya gama. Ana dukan yarka har ana fasa mata jiki, ka ce wai ta yi haƙuri. Ta ce malam muhallin shahid shi ne abin da ya yi tayar mata da hankali bayan ya mata wannan shagen dukan. Ta ce wallahi malam da ta je ta zauna da kanta ta ji a duniya ba wanda take so sai shi. Ta ce malam da kaina na haɗa kayana da akwatina na dawo gidan, ya gama mun zagin duniya, ce banza bakin dawo bai ce, ya ce na fa gama da ke a tafin hannuna kike, ya kai ta wajen malamai. Ta ce wala bai ce sa fita ba. To akwai mutanen da suke sihirce matansu su yi ta musu azaba. Akwai wanda ko kusanta su ba ta yi, kuma wallahi ba ta yi sai magana ba, ya sihirce ta. Mace ta ci abinci ta koshi, tana zaune a gida da komai da komai, diyarwar duniya ta samu, amma ta rasa miji, amma ko mutum sai magana ba, saboda ya kai an aikace ta. A irin wannan fa haka gidajen mu suke rayuwa. To idan ka zo tsakanin mace da mace, malam mace, akwai matar da ta je ta ce wa boka, ta ce na kawo kishiyata ne, so nake a halakar da ita. Ya ce an gama. So kike ta mutu? Ta ce a'a, a ɗora mata cutar da har ta mutu mai gidanta ba zai sake kusantar ta ba. Hakan kuma aka yi. Malam idan ka ji bala'in da mata suke yi na sihiri da tsafe-tsafe a tsakaninsu, musamman matan da ba a gina su akan aƙida da shari'ar musulunci ba, abin zai baka mamaki. Kuma wallahi malam da kuɗinka in kai wasa da kuɗinka za a je a tsafe ka, kuma da kuɗinka za a yi wa kishiyarka, za ta yi wa kishiyarta tsafi. Kana ji kana gani baka iya kusantar waccan matar taka, kai baka da hankali ba za ka gane ba. Idan ka je can kai namiji ne, amma idan ka je nan ba namiji ba ne kai, kuma ka yarda. Tana kiran ka sai gaban kai faɗi, a tsorace kake, yarinya karama da ka yi kusan haifarta ko ma ka haife ta, amma tana baka umarni kana rawar jiki zaɓe. So wannan abu ne da yake cike a cikin gidajen. Sukan je malam, shi yasa mata in ba a ci sa'an mace mai aƙida ba, duk mutumin da ya kuskure ya auri 'yar gargajiya, ya auri mai shirkiyat, mai bid'o'i, to wallahi sai ta gasa ka, ta gana maka azaba a gidanka, kuma za ta gayyato maka masifar da baka san hawa ba ka san sauka ba. Amma in ka auri mai aƙida, in ka auri wanda take da ilimin addini, take da wayewa ta musulunci, take sauraron malamai ta san me ya kamata, to ba za ta jefa kanta cikin wannan bala'in ba. Amma da yawa ina gaya muku, wallahi gidajenmu a haka suke. Tsafi, sihiri, malaman nan, bokayen nan malam suna cin kuɗin mata fiye da yadda kake tsammani. Mace za ta iya sayar da kayan ɗakin ta gabaki ɗaya don ta kai wani ya mata aiki.